kaka zama mutumin da Allah ya yi maka amma kullum ana kuka kai ne mai face mai kuka aba kuma Allah ya rufe maka asiri. A'a, ka ce wallahi Allah ya muna son kari dai amma alhamdulillah wanda muka samu mun gode ma Allah. Dangin yabo da godiya sun tabbata ga ubangiji jalla wa ala, kuma ba wanda ya cancanci a gode masa cikin kowane yanayi da hali shashi Allah. Muna gode masa kuma mun san koyaya muka gode masa bai kai irin ni'imomi da Allah jalla wa ala yayi mana. Kokari kawai za mu yi. Muna kuma shaidawa babu abin matatawa da gaskiya fashe Allah, wanga shaida kuwa da shi ake samun aljanna. Muna shaidawa cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, kuma zabebbe yake a cikin halitta duka baki daya. Sira da amincin Allah su tabbata afsa ga annabi Muhammad, afsa ga alayensa da sahabansa da duk wanda suka bi tafarki na shari'a zuwa ran tashi alkiyama. Bayan haka ya ku bayin Allah, ina muku wasici da kaina da tsoron Allah. Kuma Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah in ya so Allah ya karatar da ku. Ku ji tsoron Allah in ya so Allah ya gwada muku abin da baku sani ba. Da tsoron Allah ake samun ilimi, da tsoron Allah ake fahimtan abin da bai da saukin fahimta. Wallahu bi kulli shay'in alim. Kuma Allah kuwa shi ya san komai. Allah ya ba mu tsoronsa a cikin zukatanmu. Ya ku jama'a, godiya ma Allah kan ni'imominsa, godiya ma mutum kan wani alkhairin da abin ya yi, da alkhairi da mai shi ya aikata, wanda ke godiya irin haka alama ne kan cewa mai shin bawan Allah ne. Domin irin wannan godiya sifa ne na annabawa da zababbun mutane da Allah jalla wa'ala ya bayar. Wanda duka ake yi masa alkhairi ya gode, wanda duka ke gode ma Allah kan ni'imomi da Allah ya yi masa, alama ne kamar mai shin bawan Allah ne, kuma mai shin ya bi hanyar annabawa. Allah jalla wa'ala na gaya mana a cikin suratul Nahl game da annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ya ce inna Ibrahim kana ummatan. Allah ya ce kaga Ibrahim alaihi salam ya kasance shugaba ne al'umma shi kade, shugaba ne al'umma shi kade, qanitan lillah, mai sayuwa ne mabauta ma Allah jalla wa'ala, ya mike wuya ma Allah, kawai yana ma Allah bauta. Hanifan, ya rabu da duk wani abin da ya zama ba na Allah ba. Walam yakun minal mushrikin, bai kasance daga masu shirka ba shi annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sai Allah ya ce shakiran li an'umi, shi annabi Ibrahim ya kasance mai gode ma Allah ne da nemomin da Allah ya yi masa. Sifansa kenan, shakiran li an'umi, mai godiya ma nemomin Allah ne. Ijtabahu, da wannan ne Allah ya zabe sa. Wa hadahu ila siratin mustaqim, sai Allah ya shiryar da shi zuwa ga Allah zuwa ga hanya madaidaici. Saboda zamaninsa mutane na bautan turu ne, amma shi kada shi Allah ya zabe sa, Allah ya nuna mai bautan Allah kada yi shirka da Allah. Me yasa? Domin mai gode ma Allah ne cikin nemomin Allah baki daya. Allah ya sa mu a cikin masu godiya. Allah jalla wa'ala na gaya muna mu duka baki daya a cikin suratul Baqara. Allah ya ce fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni Allah, ku tuna da ni kuna kira sunana, ni ma na tuna da ku lokacin da kuke bukata. Sai Allah ce washkuruli, ku gode mini, wala takfurun, kada ku butulce mini, ku gode mini, kada ku butulce mini. Tankan Allah jalla wala da kanshi na wajabta mana mu yi ta gode masa, domin yana yi mana da yawa. Mu yi ta gode masa, kada mu butulce ma Allah jalla wa'ala. Ya ku jama'a musulmi, wanda duka ke godiya kan irin nimomi da Allah ya yi masa, amfanin godiyan zai komo a bisa kan mai godiyan ne. In kana gode ma Allah, amfanin godiyan da kake yi ya komo kanka ne. Allah jalla wa'ala na gaya mana a cikin suratul Luqman. Allah ya ce walaqad ataina Luqman al-hikma. Allah ya ce hakikan mun ba shi Luqman hikima. Wani hikima ne muka basa? Anishkuru lillah. Allah ya ce wai mun ba shi hikima cewa yayi ta godiya ma Allah.
ashe mutum na godiya ma Allah mai wayo kenan, mai fahimta kenan. Allah ya ce mun ba Lukman hikima, amma hikiman shine mai Lukman ita gode ma Allah. Allah ya ce wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi, wanda ya gode ma kansa. Allah zaka gode mawo, amma amfanin nan makanka ne. Shi sa Allah ya ce wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi, wanda ya gode ma kansa. Wa man kafar, amma wanda ya butulta bai yi kaman Allah ya yi masa ba, bai ga nemomin Allah ba, shi kullum yana complain ne, bai taba gan alheri ba. Allah ya ce fa inna Allah ghaniyyun hamid, wato ku sani lalle kuwa Allah wadataccen Allah ne, kuma shi ne wanda ya cancanci yabo. In baka yabe shi ba bai bukatar naka, amma in ka yabe shi amfani kuma ya komo a kanka. Allah ya samu a cikin masu godiya ma Allah. Sai Allah jalla wa'ala ya kuma kara mana a cikin surati Ibrahim. Allah na so mu fahimci in mutum kana godiya, amfanin godiyan makanka ne. Allah ce wa idh ta'azzana rabbukum, Allah ce ku tuna lokacin da ubangijinku yayi shela domin kowa ya ji. Allah ya bada announcement. Wannan announcement ne Allah ya bayar. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Allah ya yi rantsuwa, ya ce na ransa da zati na, in dai kuka gode mini la azidannakum, kuma na yi rantsuwa zan kara muku nimomin nan. In dai kun gode mini, to nimomin da kuka samu na kara muku. Allah ya baka wani arziki, ka gode ma Allah, shi arzikin ya karo. Arzikin kudi ne, kana godiya ma Allah da abin da Allah ya maka, sai abin ya karo. Arzikin yaya ne, kana gode ma Allah, sai Allah jalla wala sai ya karo. Kowane irin arziki Allah ya bayar, kake gode ma Allah kai, Allah wai yayi alkawari la in shakartum la azidannakum. In dai kuka gode mini, ni ma zan kara muku wa'annan nemomin. Wala in kafartum, amma na yi rantsuwa kamar in kuka butulta mini, ba ku gode mini ba, na ja kunninku. Kuma jan kunnin nan, inna azabi la shadid. Allah ya ce jan kunni na, azaba na yana da sanani. Ka samu ba ka gan cewa an baka ba, to Allah ya kwace, ka zo kana neman ka te bisa da kasa baka samu kuma, domin baka gan irin neman da Allah jalla wa ala yi maka ba. To Allah ya kiyamu da butulcewa. Ya ko al'umma annabi Muhammad, akwai rukunoni na godiya ma Allah, suna da yawa, amma za mu doki rukuni guda 3 domin muhimmancinsu. In za ka kasance mai godiya ma Allah, farko ka yi magana da ni'iman da Allah ya yi maka, amma ba da fariya ba. Ka yi magana da ni'iman da Allah ya yi maka, amma ba da fariya ba. Allah ya baka arziki, sai aka zo ana ba da fi sabilillahi 10 Ghana, 20 Ghana. Aka zo aka baka, saka ce oh wallahi ni dai alhamdulillah Allah ya mini rufasiri a ba wani. Kaga yanzu ka fadi neman da Allah ya yi maka, amma ba fariya kake yi ba. Allah na gaya ma annabi Muhammad, ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah ce amma kaga neman da ni Allah na yi maka, fadi gaya, domin Allah ya yi maka, ka ce gaskiya Allah ya yi mini. Kaka zama mutumin da Allah ya yi maka, amma kullum ana kuka, kai ne mai fes mai kuka, aba kuma Allah ya rufe maka asiri. A'a, ka ce wallahi Allah ya yi muna son kari dai, amma alhamdulillah wanda muka samu da mun gode ma Allah. Farkon rukuni kenan, ka fadi neman da Allah ya yi maka, amma ba da fariya ba. Rukuni na biyu, kada ka mai da ni'iman da Allah ya yi maka abin girman kai akan waɗanda ba su da wannan ni'ima. Kaka mai da ni'iman da Allah ya yi maka abin girman kai kan waɗanda ba su da wannan ni'ima, domin Allah ke yi, kuma girman kai sifa ne na Allah kade. Kai mutumin da ka doko, sai Allah ya ce kana son ka yi takara da ni ne, to na karbi ni'ima na. Allah ya kiyaye da irin wannan. A cikin girman kai na ni'ima da muke ganin zamanin ga, sai ka ga mutum
saboda shi da wani sun samu rashin fahimta kawai. Kaji shi ne wa yayan talakawa, yayan wane ubansa, ina ne gidansu ma ne, me kake son ka nuna? Ku ne yayan masu kudi, ku ne masu gida, ku ne masu me girman kai da ni'ima kenan. Wane ubansa shi ne wa tankan kana son ka nuna ko da baka da gaskiya, a doki gaskiya baka don ubanka ne wane. Wannan girman kai da ni'ima kenan. Wani lokaci shi ga wasu in mun yi magana irin su wa'yanga kuma sai su ma su yi tankan yana gan wani bai isa in shi yayi magana mai shi yayi magana ba. Niman da Allah ya ba mutum, Allah bai son ka mai da ni'iman nan abin girman kai. Da ka mai da ni'ima abin girman kai, Allah ya dauke wannan ni'iman nan. Ka zo kana neman ba ka samu. Allah ya kiyaye mu. Rukuni na uku na ni'imomi shine ko ba yaushe ka san Allah ya bayar, kai ta addu'a Allah ya kiyaye ka da ni'imominka. Kai ta addu'a. Kaka zo ka zama kaman Karuna, innama utituhu ala ilmin indi. Ni dai saboda iyawa na shi yasa na samu kudin ga ba wasa bane, na iya business shi yasa na samu. Hey, ita addu'a kawai. Allah ya kiyaye ka da neman da Allah ya baka. Bari addu'anka ne yayi yawa. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kashaidi ma Mu'adh. Da zai soma wannan kashaidi sai ce, ya Mu'adh, wallahi inni la uhibbuk. Yace ya kai Mu'adh, wallahi ni ina son ka. Ji Annabi Muhammad yana gaya Mu'adh bin Jabal, yace ina son ka sosai, ina son batunka. La tada'anna dubura kulli salatin an taqul. Kada ka daina karshen kowane sallah, in kai sallah duka ka kai karshe kai sallama gaba daya, ka ce Allahumma a'inni ala dhikrik. Allah taimake ni kowane lokaci ina ambatunka. Wa shukrik, ka taimake ni kowane lokaci ina gode maka. Wa husni ibadatik, ka taimake ni kowane lokaci ina kyautata ibada da nike yi maka. Wai kullum kai tafi da haka nan. Allah taimake ni in ta ambatunka, taimake ni in ta gode maka, taimake ni ina kyautata ibada da nake yi maka. To wanda kullum yake irin wanga addu'a, Allah taimake ni in ta gode maka, ma'anan shi mai shin nan ya yadda nimomin Allah da za a gode da Allah kai masu yawa ne, kuma yana neman Allah ya sa shi cikin masu godiya kullum. Shi yasa yake addu'a Allah ya taimake sa ya zama a cikin masu godiya. Ya ko al'umma Annabi Muhammad, saboda irin wa'anga abubuwa, hukuman Ghana shugabancin John Dramani Mahama ta aje 1st July kowane shekara, tun wancan shekara aka soma, ya zama ranan da yan Ghana duka, da musulminmu da kristiyanmu da yan bautan gargajiya, kowa abin ya zama ranan godiya ma Allah kan irin ni'imomi da ya yi mana. Sa'an nan mu yi addu'a mu roki Allah, kuma Allah ya kiyaye ni'imomin ya kuma kara mana. Ya sunance sa National Day for Prayers and Thanksgiving, kowane 1st July. Wanga shekara 1st July ya fada ranar Laraba da ke zuwan ga. Ran Laraba shine 1st July, ake bukatan musulmi duka an hadu daga National Mosque daga Kanda. Musulmi duka an hadu National Mosque daga Kanda. An soma program nan 12 daidai insha Allah. Shi yasa ana gayyatan jama'a duka a kai wurin nan gabanin 12 daidai za a soma. Ana kai wurin, ana somawa da sallah, ana kare sai a ci gaba da program da kenan. Shagabannin musulunci duka da shagabannin gari duka sun halarci daga wannan wurin. Wannan ran Laraban da safensa yan Krista kuma sun yi nasu daga State House, da rana musulmi kuma su yi nasu daga National Mosque.
me ake bukata shine mu duka mu hadu mu gaya ma Allah kamar mun ga niman da yayi mana, nimomin kuma na da yawa, sa'an nan mu roki Allah ya kiyaye nimomin kuma ya kara mana. Sai sa ana gayyatan jama'a in Allah ya kai mu ran Laraban daga wannan wurin National Mosque, saboda mu duka da shugaban gari da masu taimakansa mu hadu wurin mu tuna makawunan mu inda muka fito, inda muka kai da inda ake nema a kai. Allah jalla wala ya kai mu wurin, Allah jalla wala ya sa mun dace. Tijar TV, the business of voices.